Idan kana kallon Facebook Reels ko kuma kana kallon bidiyo a TikTok, za ka na yawan ganin wasu bidiyoyi. Wasu ma daga cikinsu ba sai su kake ba, amma da ka tura kawai sai ga bidiyo, da ka tura sai ga bidiyo. Misali kamar ɗauki bidiyon Zfresh, misali ba ka son bidiyon, amma kawai sai kana ganin yawaitar bidiyoyin a For You page ɗinka. Wato akwai wasu abubuwa da algorithms na TikTok ko Facebook ko kuma na YouTube suke amfani da shi su ta turo maka bidiyo. Dalilin da ya sa za ka na yawan ganin waɗannan bidiyoyin, sun duba sun ga cewar kai ne kake son bidiyon, shine dalilin da ya sa suke turo maka. Za ka tambayi kanka sai menene dalilin da ya sa za a ce ni ne nake son bidiyon bayan kuma ba san su nake ba. Wato abin da suke dubawa na farko shine yawan daɗewar da kai kana kallon bidiyo. Misali ka buɗe bidiyon Murja ka kalle shi har ƙarshe, to wannan alama ce ta nuna cewar kana son wannan bidiyon, shi yasa ka kalle shi tun daga farko har ƙarshe. To su kuma za su yi amfani da wannan damar su ta hangazo maka bidiyon Murja, ko da ba ta ɗora ba ko wanne ya ɗora daban, za ka ga sun hangazo maka wannan bidiyon. Sannan abu na biyu shine satin, ka je ka yi satin bidiyon wasu. Misali ka je ka yi satin bidiyon Murja ko ka yi satin Murja, so wannan ma yana nuna musu cewar kana son irin wannan bidiyon, shine dalilin da ya sa ka yi satin. Su kuma za su yi amfani da wannan damar su ta hangazo maka bidiyoyin Murja, ko da ba ta ɗora ba ko wanne daban ya ɗora, za su ta hangazo maka wannan. Sannan abu na uku shine ka shiga profile ɗin mutum ka yi ta binciken bidiyoyinsa. Misali na ga wani bidiyo a TikTok ko kuma a Facebook Reels, kawai sai na shiga profile ɗinsa, gallery ɗin bidiyoyinsa, kawai in yi ta buɗewa, daga na kalli wannan kawai sai in kalli wannan, daga na kalli wannan sai in kalli wannan. To za su ga cewar algorithm ɗin zai ga cewa kana son wannan bidiyon, shine dalilin da ya sa kake kallon sa. Su kuma su yi amfani da wannan damar su ta turo maka bidiyon wannan mutumin da ka shiga profile ɗinsa kake ganin bidiyoyinsa. Wato ba ma shi kaɗai ba, duk wani nau'in bidiyo mai kama da wannan za su ta turo ma ko ba nasa bane. Misali yanzu ka shiga bidiyon mutumin da yake tallar wani monetization ko wani abu makamancin wannan. So in dai kana yawan searching ko kana yawan kallon bidiyon ko kuma kana shiga profile ɗin mai irin wannan issue ɗin, za su yi amfani da wannan damar. Duk wani mutum mai kama da wannan za su ta turo maka irinsa. Sun fi selecting top, wanda suke da top engagement na wannan satin, sai su ta hangazo maka shi, su ta hangazo maka next week kana kallon wani bidiyo misali irin wannan. To za su yi amfani da waɗanda suke da top engagement na wannan ɓangaren su ta hangazo maka irin bidiyoyin nan. Amma ku hanyoyin da ake bi ake dakatarwa, a bidiyo na gaba insha Allah zan nuna muku hanyoyin da ake bi domin a dakatar da irin waɗannan bidiyoyin da baka so.